Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoya kallon shirye-shiryen Kannywood na duniya baki ɗaya. To fa, a yau dai na zo muku da takaitaccen yadda ake gudanar da shirin Jamilin Jidda, wanda yawanci sun ga tallace-tallacen yanayin yadda shirin Jamilin Jidda zai kasance. Wasu kuma ba su samu damar kallon wannan tallace-tallacen ba. Wasu kuma sun ji kaɗan daga cikin waƙoƙin shirin Jamilin Jidda, kama da wacce Hamisu Breaker yi da kuma wacce Nura M Inuwa da suka yi. Ga su nan dai mawaƙa da dama sun yi waƙoƙi a dangane da wannan shirin. To fa, Jamilin Jidda dai wani shiri ne wanda ake shirya muku shi, wadda mai Shadda Global Resources ne ɗauki nauyin shirin. Wani fim ne wanda ake rikici, iya rikici a cikin shirin. Ina ga fam tun daga farkon fim ɗin har ƙarshen fim ɗin kawai rikici ne. Kawai dai abin da nake so na faɗa muku, kada ku bari a baku labarin wannan shahararren shirin mai suna Jamilin Jidda. Sannan Jamilin Jidda wani fim ne wanda ake yin sa wadda ya shafi addinin musulunci, sannan kuma fim ne wanda ya samu ingantaccen actor da actress wanda suke cikin shirin. Kowa da kuke ganin sa, duk wani jarumi na cikin shirin Jamilin Jidda ba karamin jarumi bane a masana'antar Kannywood. Sannan duk wata jaruma da take cikin shirin Jamilin Jidda ba karamar jaruma bace ba. Sannan fim ne wanda har da Sarki Alano a ciki, kuma fim ne wanda ya samu horarwa da ya samu abubuwa da dama, ba ta inda bai bashi. Kawai abin da nake so na faɗa muku a takaice dai, kada ku bari a baku labarin wannan shirin mai suna Jamilin Jidda. Sannan za a fara haska muku shirin nan mai suna Jamilin Jidda a ranar 11 ga watan Januwari, wannan sabuwar shekarar da muke ciki, wannan sabon watan da muke ciki na Januwari, a ranar 11 ga wata. Ina ga yau bai fi saura kwana 5 ba ma suka rage, ko 4, wadda za mu fara haska muku shahararren shirin mai suna Jamilin Jidda. Kawai kada ku bari a baku labarinsa. Sannan za a fara haska muku wannan shiri ne a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources da kuma gidan TV. A takaice ni yanzu ma ban san wani gidan TV za a ringa haska shi ba, amma za a fara haska shi a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Mai Shadda Global Resources. Kada ku bari a baku labarin wannan shirin Jamilin